Ku dakata. Salamu alaikum. Ba a sallama nan. To. Ku ƙara so. Kuma ta shan. Ka koma ta shan. Kula da yayanmu, kake taka mana su. Ina yayan boka. Ga su nan. Ni ma ban taka shi ba dai ko. Za ka zauna kan matata da wata nan. Maza gefe ke kuma. Tsuguna. Allah ya taimaki boka. Dama boka abin da ke tafa da mu. Wannan matan namu ne a rado Allah. Shekara 2 kenan ciki a shikin shi a rado Allah. Ga shi nan kuwa. Amma har yanzu ya kashe haihuwa. A rado Allah. To shine muka ce bara mu zo gurin ku. Ko kun shan in kuka bincika za ku ga ko menene matsalan a rado Allah. Mun gani ga su nan bakaken aljanu guda 3 su suka hana shi cikin yanzu to bakaken aljanu ga shi dan nan har ya fara hakora a ciki ya shalama ya girma wannan aikin babba ne likitoci ma ba za su yi aikin nan ba a rado Allah mun je asibiti mun yi magani mun yi wannan amma ina mun kashe kuɗi ya kai miliyan 5 a rado Allah dan ya fara soyayya da wata ma waje a ciki ka kwantar da hankalinka za mu yi maganin sa zai fito matsalar ɗaya ce dole sai dai ka bar ta anan na tsawon kwana 3 to ai mai shauki ne za ka tadda ita babu komai to insha Allah ai mu an gama mu ko na shekara 1 ne za mu iya ban maka shi a rado Allah in dai zai sha mu shauki a rado Allah to ina ga ka bar shekara 1 mare to shikenan boka a rado Allah wa ni za ka bari a nan ban san shi ba kawai ka tafi ga wani ni gaskiya ba zan zauna kamar ya a rado Allah ana nema maka lafiya kashe ba ban san shi ba fa boka ne fa to boka ba magani je maka ba a rado gaskiya mai gida mu tafiya dinga kawo a rado Allah ya dai in ba za ka zauna da shi ba to kai ma ya dai ka koma gidanka ba zai yi mu dinga baka abin shi kana shinyewa ba a rado Allah kai ka ki haihuwa kalla kaga boka to Allah ka kula da shi ba komai kaga da mu kai mashi a rado Allah kai kuma ka yi wa boka diyayya in dai kana so ka samu lafiya yawwa Limone para qui.